Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mu ta Tabaraki Herbal Medicine Center. To yan uwa, kamar yadda kuke gani wannan bishiya ce da kuke kallanta. Wato wannan bishiya ce ta danya. Ga ganyenta kamar yadda kuke kallonsa. To misali shi wannan ganye nasa kamar yadda kuke gani yana yin magunguna masu tarin yawa. Misali yanzu wannan ganyen nasa idan kuka samo shi za ku shanya wannan ganye ya bushe. Bayan ya bushe za a samo citta, za a samu kanumfari a dake su tare. To yana magani na sanyi, kowanne irin sanyi ne ke damun mutum, mace ko namiji, ko sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa, ko sanyi mai sa bushewar gaba, kowanne irin sanyi, ko sanyi mai sa ƙanƙancewar gaba. To insha Allah in dai sanyi ne wannan ganyen idan ya bushe ana dake shi a yi garinsa, sai a dinga zuba shi a cikin ruwan ɗumi ana shansa. To duk mutumin da yake fama da matsalar sanyi idan ya samu wannan ganye na danya to insha Allah zai samu waraka. Sannan ga sassaƙenta nan kamar yadda kuke gani, ga shi anan ma an fara sassaƙarta kamar yadda kuke gani. Kun ga kaɗan daga tasirin amfaninta, ga shi nan yanzu kafin ma na zo ga wasu sun zo sun sassaƙe ta. To kun ga kamar yadda kuke gani. To shi kuma sassaƙen nata, in dai kana fama da basir, ko kina fama da basir, to bi izinin lahi idan kana neman maganin basir sahihi lamba 1 to ka nemi sassaƙen danya. Hakika mutane da yawa sun san da wannan fa'ida, wasu kuma ba su sani ba. To yadda ake yi na ɓangaren basir, ana samo shi wannan sassaƙe nata. Idan an sassaƙa za a tafasa shi, idan ya tafasa da jakkanwa ake tafasawa. To insha Allahu in dai ɓangaren basir ne, idan ka tafasa shi da jakkanwa, ma'ana za ka ɗan tafasa shi ne da ɗan yawansa, za ka tafasa yadda za ka samu kwana 3 kana sha. To bi izinin lahi idan basir ma tsoro ya maka, to ana tafasa wani sai a samo 'ya'yan bagaruwa, a tafasa shi da 'ya'yan bagaruwa sai a dinga shiga ciki. Idan ka samu kamar minti 30 a cikin wannan ruwan ɗumin ko minti 20, to insha Allahu za ka ga wannan basir ɗin yana rabuwa da kai, ko ya ma tsoro insha Allahu zai warke, wajen zai koma daidai. Sannan kuma wannan haɗi na wanda ake haɗa shi da jakkanwa, shi ma a dinga yi ana sha. To mutuƙar basir ya dame ku, to wannan magani shi ne a dinga shansa. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa a dinga shiya domin yan uwa da yawa akwai waɗanda suke cikin damuwa ta larura ta rashin lafiya. So saboda haka muna roƙonku ku daure ku yi shiya wa yan uwanku da abokanku da sauran al'umman musulmai na duniya baki ɗaya, domin su ma su amfana da wannan magani, kasancewar akwai mutane da yawa wanda suke cikin larura iri daban-daban. Saboda haka a daure a yi musu shiya don su ma su amfana kamar yadda kuma kuke amfana.